I have found it necessary to address you today on the state of the nation. Shugaba Muhammadu Buhari ya fara jawabinsa ne da ambatan cewa ya zama dole ya yi wa 'yan Najeriya jawabi a yau 16 ga watan Fabrairu kan halin da al'umma ke ciki da kuma yin tsokaci kan kokarin da gwamnatinsa ke yi na dorewa da karfafa tattalin arzikin kasar. Shugaba Buhari ya jaddada mahimmancin bukatar maido da ikon da babban bankin kasar ke da shi don ci gaba da dagewa kan kuɗi na zagayawa yadda ba zai saba wa doka ba. A cewar shugaba Buhari a yayin wannan jawabi da ya yi, yana da masaniya akan irin cikas da wasu jami'an bankuna suke haddasawa wajen aiwatar da manufar rarraba sabbin takardun kuɗi, waɗanda aka ɗora wa alhakin aiwatar da sabon tsarin kuma abin ya bakanta mai rai kwarai da gaske. Yana mai cewa gwamnati ba ta da niyyar kuntatawa talakawa. Shugaba Buhari ya ce baya ga tuntuɓar dukkan masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasar domin kawo sauƙi a yanayin matsatsi da 'yan ƙasa ke ciki, ya amince bankin CBN ya sake fitar da tsaffin takardun kuɗi na naira 200 kuma a bar su rika yawo a matsayin takardu mai amfani da sabbin takardun kuɗin na naira 200, 500 da 1000 har tsawon nan da kwanaki 60 daga ranar 10 ga watan Fabrairu zuwa 10 ga watan Afrilu na shekarar 2023 lokacin da za a daina amfani da tsohon takardun na naira 200. Kazalika shugaba Buhari ya ce 'yan ƙasa za su iya kai tsaffin takardun kuɗi na 500 da naira 1000 zuwa ofisoshin bankin CBN a jihohi don karɓar sabbi, kamar yadda sashe na 20 sakin sashe na 3 na dokar CBN ta shekarar 2007 ya tanadar. To April 10, 2023, when the old 200 naira note ceases to be legal tender of the CBN Act 2007, all existing old 1,000 naira and 500 naira notes remain redeemable at CBN and designated points. By taking advantage of the platforms and windows being provided by the CBN. Daga ƙarshe shugaba Buhari ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da yin nazari akan yadda ake aiwatar da bayar da sabbin takardun kuɗin don tabbatar da cewa 'yan ƙasa ba su cutu ba. Abin da 'yan ƙasa za su jira a yanzu shine yadda hukuncin kotun koli akan lamarin zai kasance. Nima Abdulrahman, Amurka.